Fasaha, fasaha, fasahar matasa TV. Fasahar matasa TV. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa daidai wannan lokaci wanda a yau muna 9 ga watan Ramadana wanda ya daidai da 20 ga watan Mars shekara ta 2024. Fasahar matasa TV kuke tare da ita da take kawo muku shirye-shirye daban-daban domin ci gaban kasashenmu na Afirka da kuma sauransu. Mai gabatar da shirye-shirye ni ne naku ne da kullum, Sahabi Umar Nijar. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyarar telenmu, to ka danna mana sabo ne domin duk lokacin da muka ɗora wasu abubuwa namu kai tsaye za ka same shi. A yau za mu kawo muku shirin irin cece-kucen da yake faruwa tsakanin al'ummanmu ta ƙasar Nijar, domin an ce an yanke alaƙa tsaro tsakanin Nijar da Amerika. Sai ku bibiyo mu ku ga abubuwan da muke tafe da su. Fasahar matasa TV. Gaskiya kamar yadda mutane suke ta cece-kuce bisa kan raba harkar tsaro tsakanin Nijar da sojojin Amerika, sai nake ganin mutane sun ɗauki abin nan kamar wani abun tashin hankali ko abin wani matsala. Mutane suna bani mamaki. 'Yan Afirka, abinmu yana bani mamaki. Yau a ɗauki misalai shekaru aro-aro da suka wuce, sojojin nan suna ɗibge a cikin ƙasashen ganamu. Me ya canza? Wani ci gaba aka samu? Sai mugun abu da ya zo ma ya sami ƙasashen mu na Afirka, kuma duk suna nan. To ni wallahi goyon baya, ni ban ce wani ba, goyon baya 100%, domin wa'annan sojojin na kasashen turai babu abin da suke haddasa illa matsaloli. Suke horar da 'yan ta'adda, suke yin duk wasu abubuwa da ba su dace ba su da wani unwani. To menene unwanin bare su? Sai kuma mutane sun ɗauki abin kamar wai menene shekaru 60 da wani abu da an ka ba mu incin kai, muna mu'amala da turawa. Mi muka zama bayan matsaloli da ke zuwa su da kullum an kai lissahi ƙasar Nijar mu a baya. Amma sai ka ji wani ya tashi, turawan na in ba da su ba a yi menene shekaru 60 muna tare da su, mi suka gyara mana? Don Allah mutane su san me suke yi. Duniya ta ci gaba, duk abubuwa na kimiyya da suka kawo ci gaba a kasashen duniya, ai ba turawan Faransa ko na Amerika suka kawo ci gaba a duniya. A ɗauki misali da ƙasashen da suka kawo ci gaba a duniya, ka bani misalin su China, su Korea da sauran ƙasashe, su India da sauransu. Suna cikin ƙasashen da suka kawo ma duniya ci gaba, domin muna ganin samfaran abubuwan da suke bugawa, waɗanda da ka gani kaga mada in Chan, mada Indian, ga sunan da sauransu, mada an Korea. Wani abu ne ka gani mada an Faransa ko mada American wanda yake yawo a duniya, bayan zaluntar mutane da suke. Amma da an ɗauko magana sai ka ji wasu mutane da ba su san ciwon kansu ba, turawan nan in ba da su ba har ka bata. Turawa to ku tsakushi. Turawa bayan bala'i babu abin da suke kawo mana a cikin ƙasashen. Zan ba da misalai. Yau duk wata allura da ake ta rashin aihuwa, proje ne na turawa. Kare 'yan luwaɗi a ƙasashen Afirka, proje ce ta turawa. Yawancinsu ma duk proje ne na Amerika. A zo a sa mata tiyo su samu su ji ƙarfin zina. Duk Amerikawa da sauran Faransai su ne adda wannan proje a cikin ƙasashen da namu. A sa mu ƙannenmu, ɗiyanmu tiyo su je su yi ta zina. A yi musu allurai, matanmu a zo a ba su ta za a ce su dinga shan kini su bar aihuwa. Kyauta ake badawa, tiyon kyauta ake sashi. Wani alheri ne, rayuwa da turawa alheri ne, illa a gurɓata ma ɗiyanmu rayuwar 'ya'yanmu kawai suke gurɓata, ba su da wani umfani.
kuma wallahi na jinjina ma CNSP, na ƙara jinjina ma CNSP. Yau 'yan ƙasa ku hito goyon baya 100% bisa kan wannan abu da CNSP ta yi. Yanzu na mun kasan muna da shugabanni, can baya duka je kana hika ne. To wannan shine milki, wannan shine shugabanci, haka aka san shugabanci. Amma a zo wai a zo kana shugaba sai an baka ordo, abinda ake so shi za kai, abinda aka tsara maka shi za kai, baka isa ka yi abin kanka ba sai abinda an ka ce maka. Wani irin shugabanci wannan, ba ya da wani umfani. 'Yan ƙasanmu, 'yan ƙasan Nijar, don Allah, don annabi, ƙasan nan ita ce gare mu, ba mu da wata ƙasa wadda ta hita. Mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Don Allah, don annabi mu waye. Ku dibi ɗiyanmu, ku dibi ƙannenmu, ku dibi yannenmu. Mutane ga munan muna musulmai, mun zama kamar dai babu alƙibla cikin rayuwarmu, kuma duk babu waɗanda suka kama na wannan ummal aba'isan lalacewar tarbiyyarmu da sauran abubuwanmu. Wallahi tura wannan ne. A zo a dinga yi muku wasu abubuwa, ana zuba muku kuɗi dan dai wasu tsirari shugabanni a zuba kuɗi, a zo a yi ta sensibilizan mutane bisa kan wani lalar tarbiyya. Har ya kai inda wai cikin lakwal proje suke ba da tele, a zo ana ana gwada tsiraici, ana wasu abubuwa. Kai ina makoma ɗiyanmu a haka. Har wani ya zo yana kyawai wai in ba da tura nan ba mu, in ba da tura, inda tura wannan za mu tafi kullum kwakwalwar mu cushiya take, babu inda za mu tafi. In su adda telekomanda na duniya, don Allah yau su lwatsa gaba ɗaya Nijar mu mutu, sun daɗe. Neman inci yana yi haka nan. Ko wani sai ka ji wai in su dai tura nan ko a sha na ba mu ko kaza ba mu. Duk wanda yake da kamfani na yin komi petita petile zuwa zo feson ne, babu wani abu wanda za a fara shi. In ba a haka a yi kokowa, babu inda za a. Duk wani tallafi da suke mana su yanke. In sun yanke tallafinsu ko suka yanke komi nasu, dole mu san ciwon kanmu, mu nemi namu mu ma. Amma in kullum ana shafa maka zuma ga baki kana jin zaki, yaushe ne kai za ka sanin ciwon kanka? Yan haka shine daidai. Sai NSP kun yi mana daidai. Duk mutumin da kuke ganin zai kawo mana matsala a ƙasar Nijar, a yanke alaka da shi, shine daidai. Kuma Allah Ubangiji sarkin sarauta ya kama muna, ya kama muku ku da shugabanninmu NCNSP. Allah ya kama muku, Allah ya tsare ku. Yau ni kiran da zan ƙara yi zuwa ga shugabanni ne, shugabanni na CNSP, don Allah, don annabi, don Allah, don annabi ku haɗa kanku. Saboda tahiyyar nan ba ta yi sai kun haɗa kanku. Kaɗan an ka sami rabuwar kawunan tsakaninku, to an samu matsala. Kada 'yan teren wani ya ja shi, kada 'yan teren wani ya ja shi a gabayanku. Shawara ce nake basuwa, don Allah, don annabi, shugabanninmu na CNSP, ku haɗa kanku. Kada ku bari wani ya rutsa ku, kada ku bari a ga dama wanda za a zauwa, a ga damar da za a ciyama ko kaɗan a shawarce ku da wani abu wanda zai tarwatsa ta yau. Don Allah, ku zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, ku hidda ƙasar Nijar da cikin yanayin da take ciki. Kada ku bari shedan ya zuga ku cikin tahiyyar nan ku samu baraka. Domin kun ɗauko hanya wadda za ku aza ƙasar Nijar bisa tafarki mai kyau. Allah ya kama mana. Yau misali abinda ya ƙara burge 'yan ƙasar Nijar, wannan kwana 10 na ƙarshe na azumi, wanda kun ka ce an tsaye da aiki a yi ma Allah bauta daga kwana 10 da suka rage na zuwa sallah. Masu ƙiyamar laili su je su yi su kwana ƙiyamar laili suna roƙo Allah da sahi babu aiki. Allah Ubangiji sarkin sarauta, kamar yadda kuka kawo wannan abu bisa kan addini, Allah ya saka muku da alheri da duka 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Gaskiya mun ji daɗin wannan abu. Sai kuma mu ƙara ba da shawarori a cikin lakwal-lakwal, shugabanninmu na CNSP,
a sa muna tsari yara a koyar da su son ƙasa. Don Allah shugabanninmu a koyar da 'ya'yanmu da ƙannenmu menene ƙasa, menene son ƙasa, menene kishin ƙasa, shine matsalarmu. Koyo shi a samu ɗan Nijar son ƙasa shi, koyo shi a koya ma ɗan Nijar kishin ƙasa shi. Mu shannin lakwal ku dinga koya ma yaran menene ƙasa, menene kishin ƙasa, kuma ƙasa duk wanda ya rasa ƙasa ya rasa komi, sannan ƙasar ka ta yi maka komi a duniya. Wannan abubuwan yana da kyau a sa mana su cikin karanta su koyar da yaranmu. Bayan haka kuma zan yi kira ga ubannin ɗiya. Don Allah ubannin ɗiya, ku bar ciya ɗiyanku su yi lakwal kaɗai. Idan yaranku suka tai lakwal suka dawo, ku sa su makarantar Muhammadiyya. Yau babu abin da ƙarin matsalolinmu musamman cikin biranenmu na ƙasar Nijar. Wallahi ɗiyanmu suna da ƙaramcin karatun addini. Ka damu ɗanka shi yi karatun boko ba ka damu ya yi Muhammadiyya ba jama'a. Sannan makarantar Muhammadiyya tana ɗaya daga ita ce gaba wajen ba yaro tarbiyya, domin makarantar boko ilimi ne na duniya na yahudanci da sauransu. Ilimi kowane yana da umarni, amma na Muhammadiyya shine gaba. Shawarar da zan ba uwayen ɗiya, don Allah don annabi ku damu da ɗiyanku su yi karatun Muhammadiyya, abu ne mai mahimmanci. Ina ganin lokaci ya ƙaraso, nan za mu tsaida, sai kuma a lokaci na gaba idan kun tarbe mu. Kuna tare da Fasahar Matasa TV. Mai gabatar da wannan shirye-shirye shine Sahabi Umar Nijar. Ina yi muku fata alkhairi, ku ci gaba da bibiyar mu. Idan wannan ne na farko da ka fara kallon tele dinmu, ka danna mana sabo ne, domin duk lokacin da muka yi sabon aiki insha Allahu za a turo maka shi. Ma'asalam. Fasaha, fasaha, Fasahar Matasa TV. Fasahar Matasa TV.